wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam fadan alkhairi da kuma alaramma. Allah ya jigan iyaye da magabata, amin amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode sosai. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin sallah a gaban liman? Magana akan sallah a gaban liman matsala ce khilafiya tsakanin magabatan mu, Allah ya jikan su. Amma magana mafi inganci a ciki shine cewa kada a kuskura a yi sallah gaban liman sai da larura. In babu larura a magana mafi inganci, sallan na iya yiwuwa ta zo bata karbu ba. Idan muka duba majmu'ul fatawa na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh a mujalladi na 13 namba na 44 yayi magana akan wannan matsala din, yace malamai sun yi maganganu guda uku. Na farko suka ce sallar qat'an ta lalace, duk wanda ya salla gaban liman sallar salalatacciya ce. Ya dogara sun dogara da cewa tun da fiyayyen halitta yake limanci, ba a taba samu a ko a hakaito wata magana cewa wani ya wuce gaban sa yayi salla ba. Da sahabbai suka dawwama wajen sanya liman a gaba, wannan aiki ya ishe mu hujja cewa ba a wucewa gaban liman a tsaye da sahu. Sai yake cewa wasahih ay yataqaddama al-imamu wajibun, yace magana mafi inganci liman ya zama shi yake gaban kowa, wajibi ne. Wa alla yataqaddam al-ma'mu 'ala al-imam, kada a bari mamu ya wuce gaban liman. So da aka fahimta na farko suka ce qata'an sallan da aka wuce gaban liman aka yi ta menene? Ta lalace, a kowane hali suna gaba ta yi ba. Na biyu kuma suka ce a sallan halal ne, sai dai ba a dace da sunna ba. Na uku suka ce a in akwai darura da ta tilasta haka sallar ta yi, in babu darura sallar ta lalace. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah sai ya karkata ga wannan fahimta cewa in babu darura sallar ta lalace, in akwai darura sallan ana iya karbanta. Sai ya ce laruran shine kaman ya zama masallaci ne karami, dukka baya babu inda dan adam zai sallar sai ya zo gaba, ta kowane bangare a baya babu wuri, saboda kuncin masallacin yana iya waye. Ko na biyu akwai rashin aminci da ba zai ai sallah a bayan ba, watakila akwai kunamu, akwai kaza da kaza, wani ya fada jarrabawa, sai zama yanayin bai yi favorin ai ba, akwai tsammanin wani na iya halaka. To in babu wani wuri dole sai gaban liman, sai yace to anan ana iya zuwa a jeru da liman, ko an wuce gaba gare shi babu yadda aka iya. Amma in babu larura irin wannan, ka tabbatar baya akwai sahu, kuma in sahun ya kai kilomita 5 ana so ka je bayan ne kai. Sai dai in an ya tabbata babu wani wuri da ya halatta a yi sallan sai a gaba. To anan ya ce a babin larura insha Allah ta'ala sallan ta, amma inda ganganci aka yi irin yadda mutanenmu suka saba, kawai suna gaban masallaci suna tadi, kada ya rasa raka'a ta farko ko sai kabbara a gaban masallaci, wannan bai ba, dole sai mun dawo mun hada sahu, shine abin da ya dace da sunna. Wallahu ta'ala a'alam.